Kwana biyu mutumi na yar guduman ma da muke samu mu yi kawai kwana biyu ba ka samu ka fito mu saboda kayi amarya. Zai ya duniya to kai ina da amarya ta haka kawai saboda rashin hankali kawai yanzu a ringa jera da manyan gardawa irin ku ba a ce min da ka ta gani ba. Amma ba wannan ba ashe wannan magana da ka gaya min ta ustaz din nan ma ashe gaskiya ce. Ce kai ma ka gani da idan ka gani da ido. Ai wannan ustazin nan sabon ɗan izalar kai mutumin nan da kake gani kawai alƙalori yake ba na biyu. Yanzu ma gidansu babu ko ana gan shi ya to da wata tsahaleliyar budurwa ya shiga da ita. Ai amma ustaz din nan dan iska ne. Kai da gaske? Ba fa kowa a gidansu ba. To ina zuwa. Yau wannan ne gidan. Ka tabbata nan ne gidan? Na tabbatar suna ciki. In muka shiga muka ga sabana ka zamu daka ka. Suna ciki. To kan ya zami maka fa. Da ido na kuru-kuru na ga ya shiga da mace nan cikin gidan. In muka ga sabana haka za mu shiga yanzu ai. Duk abin da za ku yi man ku yi man. Ka tabbata ko? Eh na tabbata. Kenan mu je. Ka ce mana ba ya shigo nan da mace. Ai ba haka na ce na ce muku karatu suke yi. Ba haka faɗa mana ba wallahi za mu daka ka wallahi. Za mu daka ka a wajen nan. Wallahi na ce muku karatu. Ba haka kake mana ba. Ce mana kai ustaz ya shigo da mace suna iskanci ana. Ya kamata ne mu da kai. Ofisa ba ku ji rage wani ofisa. Ofisa ta ne ustaz ka sa baki ustaz. Wa ubansa. Ustaz ka sa baki ustaz. Ustaz ka sa baki ustaz.